arna na cakire ku shirya duk shirin da mutum za ya shirya na haɗi ba jiya ba na riga na faɗa na haɗi na ce ni duk a shirye nake ko da wani mutum ina san dangance da wannan abu ko da wani mutum ni a shirye nake bata da kowa ne kai wallahi ni shirye nake bata da kai kowa ne ka cire shakka ko kai tunanin ko kana ganin akwai dalilin ba za ni rabuwa da kai ba za ni kowa ne ni a shirye nake in rabu da shi kusan da wagahi da ba bari za ni ba ni ba zan bari ba na riga na dauki niyya ne wannan abun ina son wannan abun ko ya kasance ko in yare ko ba za ni rai ba almuhimmi ni dai ina son wannan abun bi izinin Allah ta'ala ya kasance lalle in dai ba nasara muka samu kanshi ba to insha Allah kuma za mu shahada kanshi kowa ya rubuta wannan abun ya age wannan abin bi izinin Allah ta'ala abin da na sa gaba kenan kuma tunanin wani ko wani sarkin sa ya sabuwa ko wani sarkin mine ko tsakanin da sarkin sa ya sabuwa ya kashe wannan rikici wannan ba zai iya taba kashi kan kanshi ma ya sani tunda ba ma gare ni ba akwai mutane da yawa wanda ya gaza kashe rikicin su balle a ce zo gare ni wani ne ya kashe ni kowa ya tabbatar da wannan abun da ba zai mutane barin su ne ake yi mutum ko ba in mutum ya taba ka ko bar bari ko bar yarda ko sarki ya yi magana daga baka zo kai abin da ka ga dama kusan da wannan abun shi haka ake yi ba wai mutum da ya yi